kuma ina mai tabbatar ma yaƙi tsakanina da kai yanzu aka ba sai ta jiyo ka ni a yaƙi ya ce sun tsaro yanzu wai kina nufi duk bayanin da nake miki baki gane ba ne? Gaskiya ban gane ba. Amma sai na ga daga taimako shi kina yake ce kina san shi. Ina nufin Allu ne fa. Kin san a rayuwa ina son in ga namiji jarumi garzo. Ni abin da yasa nake son shi kenan. To Allah ya baki sa'a. Amin. Ba komai mu je in miki rakiya kin ji. So da yawa na kalli kyawawan haƙoran naki nakan ji daɗi kwanci hankali haƙoranki suna walƙiya kamar dambun zinari sai fa sabon kai kake kowane lokaci ina jin daɗin zance da kai wata saboda iya maganan ka shi yasa nake son ka yawwa kai ina ga sunan yawwa dama ban gaya ma za mu haɗu da kai ba yau ina ofisan da yake tare ma duran da ne karo da kai dama na gaya ma ni namijin zaki ne yau ka kuma fada tarko na ya haƙuri dan Allah kai haƙuri ban san laifin da na ma watan Allah kai haƙuri kin gani dama na gaya miki wannan ba namiji bane rago ne saboda haka muje ya kamata kamun alfarma saboda ya dace ni anan ni ma in rama dukan da gaskiya ne da ya barka dan kaji maza babu da shi kawai muje wuce shiga mu tafi wa yanzu kuna ina to yayi daidai ina son ku yi ta dukansa har sai ya fita hayyacinsa ganin nan zuwa na ce ku dace shi duka na ne ba aikin kuɗi kuke ba ku dace shi yawwa Bobby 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 Alhamdulillah. Allah abun godiya. Yanzu na ji Alhaji yana waya, wai cewa an kama ka. ni Eh. ba ni aka kama ba Waye kenan? na san wanda aka kama Waye wannan? zan je in ceci rayuwar shi Ina zaka je?
alaikum bayan Allah. Ba a mana sallama a gurin nan. To kai da kanka ba ka san sallama? Jatau ka kira ni a waya. Ka ce in zo gani na zo ina yake. Ga alƙawarin mu nan. Alhajin Allah. Jatau aikinka yayi kyau. Kuma na ji daɗin aiki da kai kuma zan ci gaba da aiki. Amma Jatau yaya na ga mace a cikin wannan sabga? Me kawo mace? A baya na gaya ma ya shiga gonata. Ga gonar da ya shiga nan. A baya na gaya ma har kuɗi na bayar a nemo min shi saboda wannan gonar tawa da ya shiga. Jatau Sultan ni shi nake bukata. Kuma alkawari ne yau sai na kai shi lahira. Baka tunanin idan na kashe shi ita kuma kuka kyale ta za ta je duniya tana faɗan cewa an kashe Sultan? To abin da nake so da kai shine ina son ku yi mata abin da idan ta shiga cikin jama'a ba za ta iya buɗe baki ta ce ga abin da ya faru ba. Idan ka yarda da wannan shawara. Faɗa ta ka cikawa ta mu alhajin Allah. Ya abinka. Wannan abu ya yi kyau. Faɗa ta ka cikawa ta mu. Mara kunyar banza. Yau ina jarumtar taka. To ka shirya za ka mutu. Sadiqa! Yau din nan sai na mai da ke karamar bazawarar da bata taba aure ba. Idan nayi sara kashi ne zai birki. Kai wannan har kashi sai ta wuce. Gaya ma jini na wuce kenan. Allah ya isa.
Bobby! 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 Inna lillahi. Bobby! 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 Sultan! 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 Haba Sultan! Sultan kai faɗana ne, ni kawunka ne, mai bobi ya baka saboda Allah ka kashe shi. Kawu! Dama na gaya maka, ka ɗauka ko wasa ne? Da na gaya maka cewa idan har ka bari muka haɗu da kai, za ka yi nadama. Ga shi yanzu mun haɗu. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Bobi ka kashe min Bobi, ina son Bobi. Bobi ɗana ne. Ya, ai ba Sultan bane. Dan uwan shi ne. Alo. Abba, kai haƙuri. Zan sanar da kai abin da baka sani ba. Tunda muke da kai, da ni da mahaifiyarka Kande, mun ɓoye ma wani sirri da bamu sanar da kai ba. To yau ne ranar da zan sanar da kai. Wannan mafarke da kake da gane-gane da kake yi gaskiya ne. Alu, ina so in sanar da kai cewa mu ba iyayenka bane. Wannan da kake gani da kake ganin shi a zahiri a cikin mafarki da kuke kama da shi dan uwanka ne. Daga ranar da ya shigo nan gidan na san ba Alu bane ya shigo gidan nan, saboda Alu ba matsoraci bane. Dalili kuwa Mado? Lafiya? Yaya, ka taimake ni, wani irin zuwa ba sallama. Ya kake min irin wannan yaya, sai ka ce ba dan uwanka ba, saboda girman Allah fa. To ni gaskiya ba haka nake ba, ni kamar bature nake, komai yana da tsari yake. Da sai ka sanar min kana zuwa sai in tanadi zuwanka, amma haka kawai baka tasan ka tashi ko zo ka da matarka ba shiri ba zan yadda ba. Yaya saboda ya kake maganan kai kamar bature kake, saboda girman Allah ka manta irin yanayin yadda iyayen mu suka bar maka wasiyar ka rike dan uwanka kaninka na jini. To ka zo ka zama min liability, wallahi ba zan yadda ba. Me liability? Lokacin da iyayen mu suka matsa kai karatun boko kaki, ka zabu zuwa rafi wanka da yawon jeji, ka manta ni na daure ne karatun na zama abin da na zama, yanzu kuma ka ce za ka zo ka dame ni, ba zai yi ba wallahi. Amma yawon farauta laifi ne yaya, sunna ce ba babba fa. To gashi yanzu na zama abin da na zama kuma kana so ka zo ka dame ni, ka takura mun a gidana. Ya ni kake gaya zan takura maka? Ni ina dan uwanka dan nazo gurinka ba tare da izini ba. To gurin wa zan je nemi izini saboda Allah? Gurin wa? To ni yanzu gaskiya abin da zan iya maka shine zan baka kuɗi ka koma gida ka samu ka dinga dan jujjuyawa. Amma har ga Allah wallahi ba za ku zauna a gidan nan ba, sai kun koma. Yaya jarin nan ka bani so nawa? Ya lalace. Zaman ƙauyen nan ba shi da daɗi, inda yana da daɗi ya kai maka koma ƙauyen nan mana. Duk bukkokinmu da ka bar mana na gado, wallahi duk ruwa ya cinye saman su. Amma kai ga ka a cikin nan ni ta yaya ruwa zai same ka, ruwan sama? Haba yaya, ka dube ni ka dan uwanka ne ni ba. Haba Alhaji, dan uwanka ne fa kar ka manta. Haba, kai tausaya mana dan Allah. Mado, haƙuri fa kawai za ka yi, ku koma ƙauyen nan. Tun da ya ce zai baka kuɗi sai ka je a gyara inda ya lalace. Haba. Hajiya ke ma ba kya goyon dan uwa ya zauna tare da dan uwansa? Haka zumuncin ya zama zumuncin birni? Kai, wai me yasa mutanen ƙauye kuke da naci ne? An ce ka tafi. Gaskiya zan ba ku kuɗin yi so, ma me za ku yi da ku ka sabon da za ku yi, har ga Allah ba za ka wani ba. Wannan dan uwana da ke kwana da kika san shi da kika aure shi. Ba abin da ban sani ba na Mado, saboda ka koma za ku yi. Gaskiya. Ki rike shi ba da rike damuwa. Yaya?
yanzu ƙauyen za mu koma? To in ban da ke a birni wa muka sani, wanda muka sanin kenan dan uwana gashi mun zo gurin shi ya ki karɓin mu ya kore mu da shi da matarsa, sai mun lallaba mu koma ƙauye tunda ba mu san kowa ba. Ƙauye fa ka manta shanu da mahaifinku ya mutu ya bari duk fa ka hada da naka da nashi ka cinye, sannan yan gidaje da mahaifinku ya mutu ya bari da naka da nashi duk ka hada ka cinye, sannan dabbobi da suka dan rage duk yanzu babu komai ka cinye. Yanzu haka kake tunanin za mu koma ƙauye ba mu da komai tsuguni? Me za mu je mu yi a ƙauye? Amma kina bani mamaki wallahi. Da wani ne ya faɗa min wannan kalmomin sai in ce shi butulu ne wallahi, amma ke ba zan kira ki kina da butulci ba. Duk abubuwan da kika lissafa na siyar na cinye fa ba ni kadai na cinye ba har da ki dube ni ki dube ki kin ma fi ni koshi duba. Ina wa ai ciki ne na da abin yi wannan kuɗi da ya baka, shawara mu lallaba mu je mu kama haya ko da na ɗaki ɗaya ne mu ma a maraya mu zauna. Allah bashi dan guntun abin da ya rage maka sai kai ta dan juyawa ko tumatir ka rika sayarwa.